Ani ce da ngingala bubuti ana gayi. Hana tsawa. Hana tsawa kana da aiki. Ya ita wanda ka kariya mata da bata ba mu da na gode ba. Wallahi do saboda ido mun ta funo. Ab. Ha saka isa kana hawo. Isa kai saka ya dar mu. Isa kana hawo. Kai saka ya dar mu. Ya dar da hawo na gadas. Ya dar mai hana tsawon agadas. Ya kubce. Arina ne mun dorare. Mai amana gwamna na gode. Mukuru mai da kawan doka shi. A kai fanda mai aidin nimo. Mata wadda bata ba mu da na gode ba. To. Malamu. Isa kai saki ya saki dar mu. Kodi ka ani da hannun da baka. Ayaya, bata ka ne ba. Ida. Ida. To. Wallahi jan guzuma yayyo ma hantsawa. Sai ya durkushe guyuwa guda ta durkushe. To isa kai saki ya tsamanin ko ya kada. Sai da waiwaye ya ga ba ta kai ba. Ya zaburo ya ida taushiwa. A daidai wannan lokacin kai hantsawa. Ka sa musu kunin miƙe a tsaye. Ko da gudu sai zo mu sai an ya raka wannan wargi. Arbitri. Ana musu kan bai zaidi. Kama hannu daya, biyu, uku. Sai dai a kama hudu ayi kama ana gaisawa. Allah da hida sai ga woshi. Allah ce tikare bisa bakin kunyi minti biyu na kokowa arante minti hinkarin gogurje tayir kokka iga baga charsambu konda no di universite jabalompo koine eto aka gonde da madina kana koyar da kokowa ne Asinda kisi cha wandi nodi mbaro. Aaaaah! Isaka no goko. Isaka no goko. Isaka no goko. Yawzo say Allah. Hatoi. Allah ilaha illa. Wai. Wallahi. Bisambuhu. Wai Isaka. Semesha fa. Wai Allah. Semesha fa Isaka Isaka. Wallahi. Ah, Zerimo woke. Alimu madi. Ah, Zeri akari. Ah, Zerim te. Ah zeri teme le sac font partie de l'ère du combat ya tashi a cikin saki wadai saki saka sai wallahi saki saka kadri abdu isaka sai dai cira to ya buga bisa buhu zaku ana tsawa badmasi idaran wanda no aran mukon daran goyi da jinalin kudin chef su banda bani doso sallallahu insha Allah Daniel Buda la Federation Mesdames et Messieurs Dosona de Kaye Sidda Daniel Buda Nous sommes à la fin 2 minutes de cette rencontre Dosso Agadez à demain inchallah Eto ba wani gudu bane na azo a gani hakan can amma ka san action ya akai ta wani lokaci kamar ɗan mutun Najin ya dan hika nauyi ya dan runtume ka dole ne sai kai dan dagardagar ga kai kuwa Babaji Zubu Zubu da kundi minti biyu da rabi da ku kuma cikin karin ku na horo ne da ku jira ku alba dai abuba haka ne agai she kana da barne minti hikan da gere a rango guke da gawan kai zuwa guram su koge te bara agai she kana da bade da mu ba yana saurare yana da waya tai tai barama wannan ta Nibai gurjari mono ningura. A'a. Bari tanka. Ah idi ya samu kawa. Idi ya samu kawa. Idi ya samu kawa. Shirga ne mu baba mu. Idi ya samu kawa. Idi ya samu kawa. Ta kare. Mama Yusuf kan. Idi shabu shirga ne ya.
na tawa ya kada Muhammad Yusuf shirgadiya idi har ba mai su fuse na tawa ya kada Muhammad Yusuf jari jari na ba 3 minutes 2 seconds koro isi aku arzika na tawa.